kawai so nake mu rabu. In ma mun gama waya yanzu kin gane ki goge nan bata. Goge to insha Allah. Na gode, ashe baka damu da ni ba. Shin zaki iya gaya min sunanki? Sunana Maryam. To Maryam, zami wani dan game da ke. No, God, please, no, no. Na san kina da saurayi yayi. No! To shikenan, game din da zamu yi da ke shine zaki kira mana shi yanzu a waya. In kika kira shi a waya zaki gaya mai cewa wannan alakar tsakaninku da shi kina so ki yanke ta, ke kin gaji ba zaki kin daina, kin ma daina soyayya, kin daina san sa, kawai a yanke alaka. So yanzu kina da lambar sa nan? Akwai lambar sa. To dan kira mana shi. So bar magana. In ta fara ringi sai ki bani. Ta shiga. Foto. Wa alaikas salam. A'a ban dawo ba, kawai dai dama na kira ka mi wata magana ne. So, ni fa gaskiya dama ina so in ce maka. Na gaji da alakar mu nan da muke, kuma gaskiya so nake kawai mu rabu. Na ce na gaji da soyayyar da muke, kawai so nake mu rabu. You be mumu. You think say they wise? So, haka zaka ce? Ba damuwa? Magana ce na ji. Magana ce na ji ta kai na wani iri shi yasa. A'a kamar ya ka ji shi wani iri, na ce maka za mu rabu kuma ka ce mun ba damuwa. Kin mu kin gaji da soyayya da muke so yake mu rabu. Mana na gaji ya kamata mu kawo ƙarshen alakar mu. Kawai dai ina tunanin na gaji ne kawai. Kawai kin gaji ne? Mana. To ba laifi, inda ba laifi ya miki ba, a haka ma na gode. Ba wani laifi kawai dai. Na kamata mu kawo ƙarshen ta ne. Ai ba wani abu bane ba da ko ba kai. So, ai kawai da ina son faɗa maka gaskiya ne, ya kamata kawai mu kawo ƙarshen ta, ba wani abu na boye-boye ba komai. Ba ni ba ki kan na ƙara kiran. Ni kan na ƙara kiran ki da ki. To wannan abu ne, kowa ya ne ce kashe na sai kira. Wannan yajin yayi yawa, barko ne wannan ko citta ne, kai abin da yana bacci ta. Yawa. Assalamu alaikum salam. Ke san me nake so da ke? So nake kai yanzu mu kawo ƙarshen relationship din da ke tsakanina da ke. Na gaji ba zan iya ba. What? A kawai ni dai kawai na gaji ne ba zan iya ba, so nake kawai abin ya zo ending ne, ya zo ƙarshe. A kawai ni na gaya miki cewa na gaji kawai ba zan iya ba, shine kawai abin da nake son ki gane, ki sani cewa ba zan iya ba. Ba dole ne, ai ba a dole a rayuwa. Ba a dole a rayuwa, na gaji ba zan iya ba. Ni dai na dai gaya miki ba zan iya ba kawai. Inga sai an jima. Yannan kuma ke yi dama, ni dai na gaya miki ba zan, na gaji kawai sai an jima. Na firgice wallahi. You be mumu. You think say they wise? Yawa ta shiga. Wa alaikum salam. Ya shi a gida. Lafiya. Na mai kira ba kuwa lamba kuwa. Ka san me? Ina jinki. Ina so mu kawo ƙarshen wannan alaƙa tamu. To, ya za a kawo?
Ya tsaya ya kawo. Na gaji. Hello? Na gaji. Na gaji. To, yanzu ya ke so. Ugu wala handicap. Me kace? Yanzu ya ke Ugu so. wala handicap. Me? Yanzu ya ke so. Ugu wala handicap. Shikenan kawai. To, Allah ya sa ka shi fara kai. Ugu wala handicap. Amin. Koko bengogo. Kono. Mo be wo bot. Allah ya sa ya ga shi fara kai. Amin. Koko bengogo. Kono. Mo be wo. Ni ce da gaske nake? Me kake nufi da gaske nake? Yanzu ba da ka ci bari in na sa ka ci sai kira. Na gode, ashe baka damu da ni ba. Ki bari in na sa ka ci sai kira. Ba wani nan baka damu da ni ba, na gane yanzu. Ne ne ga abin da nake ga mai. Ki bari in sa ka ci. Bai sani ba koyo da ke fita ko da gidan biki Allah ya sa ki san samu wani mai dan babu ne. Ha ba, kai har kana tunanin akwai wanda ya fi ka? A to ga shi nake cewa kin gaji da ni. Ni ban ce na gaji da kai. Da mun tsokana ka nake kuma na gano dama ashe baka damu da ni ba haka? Ina Maryam da. Na ke aka san malam ban Maryam ce. Ai kin taba kirana da lamba kuma na san lamba. Gaskiya ne, to sai an jima. Ki ba ta magaisa ma. Ba za ku gaisa ba bayan baka damu da ni ba. Ke sani ko Allah ya sa mu daidaita ni da ita. Ku daidaita da wa? Da kawai za ku daidaita. To tun da ke kin gaji. Na ba za ka kula ko sai da wani. Shikenan ne tunda baka damu da ni ba kuma na gode. Na sa ka ci zan kira ku. Kuna tare da ita karfe nawa? Ina tare da ita. A karfe nawa? Nan da an jima mu. Kira gidan ko ina? Ni dai sai an jima. Ka nuna min matsayina. Kina ina yanzu. To ki cikin ki. Muna shafa. Abu da wannan baki. Kawai tana daga kai. Ni na gaji kawai mu rabu. Kin gane mu rabu kawai ni na gaji. Ba dole bane. Subhanallah, saboda ni. Kawai ni na gaji haka kawai na gaji ba zan iya ba kawai mu rabu kawai. Idan ka sa su ce a ta matsala ka san. Ni fa ba wasa nake miki ba da gaske nake mu rabu na gaji. Wallahi na gaji ba zan iya ba. Da nake maka a cikin raina. Kanki ake ji ba ruwana na gaji. Kawai ki je ne wallahi na gaji ba zan iya ba. Wallahi na gaji. Kuma kai ki dauka kaman wasa nake na gaji ne na. Sai ci mun kuɗi kike a banza kawai. Yanzu za ka iya kashe min abu don ka kashe min abu ne. Ni fa ba na kira ki bane mu ja wani dogon magana ni ne ya gaya miki na gaji. Rabu da ni zan shiga. Na burgice wallahi. Yanzu ka kira ta ka gaya mata me yake faruwa. Yawwa. Karo volume. Hello? Hello Zi. Na'am. Kina ji na? Kin san me nake so da ke? A'a. Daga yau kina ji na? Babu wata alaka da ta ƙara shiga tsakanina da ke. Okay. Kina ji na? Ko kin ganna hanya ma kawai kake sake ko magana kake mun bana su. Okay, to shikenan. Kin gane ko? Na fahimta. Kina ji? Ina ji. Shikenan ki in ma mun gama waya yanzu kin gane ki goge nan ta. Okay, to insha Allah.